Gidan rahoto. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna gidan rahoto. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan shari'a da ake yi da Abba Kyari sakamakon kwatar koken daga hannun al'umma, tare da bayyana cewa za su haɗa baki da wani ɗan sanda abokin aikin shi su saidaita. To a yau dai an koma shari'ar, amma kafin jin abin da ya faru kasance da wannan channel tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka ko kuma farkon zuwanki, to ku daure ku danna alamar subscribing. Za mu je wutar takaitaccen lokaci kafin mu kawo muku shirin gadan-gadan. Jama'a barkanmu da dawowa, ya kamata a gyara zama domin jin cikakken rahoto. A yau Litinin 14 ga watan uku shekara ta 2022 an ci gaba da gudanar da wannan gagarumar shari'a ta Abba Kyari da shi da abokin aikin shi sakamakon karɓar koken inda suke yunkurin saida ta. To jama'a, kamar yadda muka sanar muku cewa idan ba ku manta ba, a wancan lokaci an shiga wannan shari'a ne sakamakon karɓar koken da suka yi. A yau Litinin kuma an ci gaba da gudanar da shari'a. Ana tsaka da shari'a ne inda shari'a ta zo tsakiya, ko in ce muku ta zo kusa dab da ƙarshe. A nan ne fa matar Abba Kyari ta yanke jiki ta faɗi ƙasa wanwar, inda mutane suka yi kanta, wasu kuma suka tsaya suna kallonta cikin mamaki. Shin wai me yake damunta ne? Wasu dai sun bayyana mana cewa dama wannan mata ta kasance tana ɗauke da ciwon asma ne, wasu kuma sun ce ƙarya ne, ayi samsam ba haka bane, kawai dai tana ganin cewa bai kamata a ci gaba da wannan shari'a ba, hakan ne kawai zai ba ta dama ta faɗi, domin idan ta yakan cewa za a ɗage shari'a zuwa wani lokaci kafin nan su ma su ɗan je su ƙara shirye-shirye domin a wanke mijinta daga wannan zargi da ake mai. Kun ji fa jama'a. Jama'a, don jin yadda shari'ar za ta kasance, ku ci gaba da bibiyan ma wannan channel ta mai albarka mai suna gidan rahoto. Jama'a, kada ku manta, a kowane lokaci mukan yi ƙoƙarin kawo muku rahoto da zarar abu ya faru. Ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kaɗai zai ringa ba ku dama da mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu su zo gare ku. Muna godiya jama'a da liking da kuke mana, comment, share, community da dai sauransu. Muna godiya. Gidan rahoto ta ku ci.